Rabo min Indillah. Littafin Abokin Fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zahruddeen Usman na karanta. Labari na 5. Rabo min Indillahi. Wata baiwar Allah ce ta nemi kuɗi don yin lulurar biki daga wurin mijinta. Ta ce masa, mai gida, ina da buƙatar kuɗi don zuwa bikin ƙawata idan Allah ya baka. Buɗar bakinsa sai ya ce, ki je ke ma Allah ya baki mana. A cikin jin zafin maganar mijinta, ta fita ta goya ɗan ƙaramin yaronta ta nufi hanyar garinsu inda ake biki. A cikin dajin da ke tsakanin garin mijinta da garin iyayenta, sai ta ji kukan zaki wanda ya tada mata da hankali matuƙa. Sai ta samu wani wuri mai sarƙaƙiyan bishiyoyi ta ɓuya a cikinsa. Ana haka sai 'yan fashi suka biyo ɗauke da kuɗaɗe da suka karɓa daga hannun mutane. Suka zo kusa da wurin da take ɓuya suka shimfiɗa wani babban zani, suka zuba kuɗi suna shirin rabawa a tsakaninsu. Wannan mata bata san da su ba, kuma bata ji ɗuriyarsu ba, bata kuma san da ta kwance yaro da ke goye gare ta ba, saboda tsoro da firgici da take ciki. Shi kuma yaron da ya ji an kwance shi daga zanin goyo, sai ya rarrafa ya zo bayan sarkin ɓarayi ya dafa kafaɗarsa ya ce, baba. Da waiwayarsa sai ya ga ɗan ƙaramin yaro ya dafa kafaɗarsa a cikin dokar daji. Sai ya ɗauka yaron ɗan aljanu ne. Nan take ya ƙwale ihu. Sai 'yan tawagarsa duk suka ce, ƙafa me na ci ban baki ba. A lokacin da wannan mata ta ji ihu da ƙarar sheƙawarsu, sai ta lura yaron ta bashi tare da ita. Ko da ta sheƙo, sai ta ganshi tsakiyar kuɗin ɓarayi yana wasa abinsa. Ta duba gabas ta duba yamma bata ga kowa ba. Sai ta ɗauki kuɗin da yaron gaba ɗaya ta goya a bayanta, ta nufi hanyar gidan mijinta cikin hanzari babu saurarawa. Da ta iso gida, sai ta sauke yaronta ta nemo katuwar kwalla ta zuba kuɗin nan. Da mai gida ya shigo, sai ta kira shi ta nuna masa. A cikin ta'ajjubi ya ce mata, wa ya baki wannan? Sai ta ce, wa ka ce in je ya bani? Darasi, ka iya bakinka kuma ka san ba abin da Allah bai iyawa.